Allah da iko da zai haɗu da sai na waro ya san sai na waro ba da zafi amma wurin ya ka ɗauko ta kalma kawai manzon da ba ta kalmi ya ce ai ga abin da bai ce mini ya ce mini duk wanda ya ganni ina rike takalmanta in ce masa in mutum ya ce la ilaha illallah dan aljanna ne a dai na war sai tura shi sai da bidi da bas uku ba ra'ayi tawakkuli a bar ibada saboda haka na ta kuma na gari wannan kalima kuna ta yinta shi abin mula da yake na magana da Allah ije Allah ina mamaki wa mutane kai ne galice su aljanu kai ne galice su waɗansu ka sa su aljanna waɗansu kuma ka sa su a wuta Allah bai baki amsa ba sai shi mata je ya gona mai yiwa ko dawa ne watakila ya yi noma ya nuna ya girbe ya tara kara mai kyau ya tara gefe daya sai sauran karmami da kuma kara wanda yake lankwasacce kasan yin damuna ta dawo nan abinda za a yi sassabe ko sai tara yana sa wuta a Musa kai ne ka tuka wannan hatsi ka masa noma sannan ya girma sannan ka hada sannan wannan ka zo ke bi wani daban wannan ko kana sa masa wuta sannan wata ya Allah ai wannan abin nan da nake tara wannan gonawa din nan ba shi da amfani to sai Allah ya ce masa wanda ka gana gona duka ba shi da amfani ana yi wata yi da wane ne bai da amfani a wajenka Allah ya ce duk mutumin da baya faɗin la ilaha illallah ba shi da amfani saboda kana ta kuma wannan kalima kamar yadda ake so ta zama ita ce